Jami'an tsaron Garde National sun yi nasarar cafke wata ƙungiya ta 'yan fashi da makami a cikin jihar Agadez a cikin garin Agadez. Wannan jami'an tsaron dai sun yi gagarumin nasarar kama wasu 'yan ta'adda guda 6 da manya-manyan makamai da manya-manyan motoci da kuma babura, wanda an yi nasarar kama wa'annan 'yan ta'adda da ɗumbin kuɗi na sefa wanda yawansu ya kai miliyan 25 na kuɗin sefa, kamar yadda kakakin gudanar da wannan aiki ya shaida ma manema labarai. A yau Laraba 4 ga watan Yuli na shekarar 2025, jami'an tsaro sun gabatar da wasu mutane guda 6 wanda ake zargin da aikata fashi da makami a cikin jihar Agadez. An gabatar da mutanen nan ne ga hukumomin jihar Agadez, wanda ya hada da gwamnan jihar Agadez da mai martaba sarkin Agadez, su samu halarta wajen gudanar da wannan mutane guda 6 wanda aka kama, wanda an kama mutanen nan ne da manya-manyan makamai da kayayyaki irin wanda suke gudanar da ayyukansu. Manya-manyan hukumomi na jihar Agadez sun ji daɗi sosai wajen ganin jajircewar jami'an tsaro domin tabbatar da tsaro a cikin jihar Agadez. Shugaban wannan jami'an da suka yi wannan gagarumar nasara, Saini Hamani, ya ma manema labarai ƙarin bayani dangane da irin abubuwan da suka kama a wajen wa'annan 'yan ta'adda kamar haka. MPA de marque Falcon, MPA factice, 13 chargeurs vides de AK-47, un gilet pare-balles sans plaque, 76 comprimés d'Exol, 21 téléphones portables, un mini-ordinateur portable, une tablette, un téléphone satellitaire de marque Touraya, 2 couteaux, une somme de 25 650 francs CFA, un bidon de 50 litres plein d'essence, 2 motos de marque Cassia et Haoujou, un véhicule de marque Helix, un véhicule de marque V8 et divers effets dont un lot de produits pharmaceutiques, un lot d'accessoires de téléphones portables. La liste est longue, je ne peux que citer cela. Ce qu'il y a lieu de préciser, c'est que tout est parti des informations de la recherche du fameux Mohamed Ibrahim Djalko, qui, depuis quelques années, est cité dans plusieurs attaques armées dans la ville d'Agadez et environ. Donc, il n'y a pas longtemps, il a été condamné par défaut, il a été condamné à mort par défaut, condamné à vie par défaut. Donc, c'est en exécution de ce mandat d'arrêt que nous avons confié au FDS et que des recherches ont été entreprises, des investigations ont été menées qui ont abouti au démantèlement de plusieurs bandes. La deuxième bande, c'est toujours à la recherche du même fameux Djalko, parce que il vous souviendra que même au niveau de la présentation des autres bandes, son nom a été cité. Dans plusieurs affaires, son nom ne cesse d'être cité. Toujours dans les recherches du fameux monsieur. Donc tout récemment, comme on l'a dit l'officier de la GAT, les investigations, des informations reçues, des informations qu'ils ont eues, leur ont permis d'investiguer et d'aboutir à l'interpellation de ces individus, dont à la surprise générale du monsieur qui est recherché depuis des années, qui était ou qui est toujours, qui est vraiment le cerveau de toutes ces attaques-là. Dans toutes les attaques qui étaient, soit c'est des membres de lui qui se dressent, soit sur lui-même il fait partie. Parce que tous ces hommes qui ont été arrêtés avec des armes, ce ne sont pas des militaires. Il faut se poser la question d'où ils tiennent ces armes, d'où ils tiennent ces munitions. C'est pourquoi nous attirons l'attention de tout un chacun, notamment les FDS, de ne pas se laisser aller au gain facile pour exposer leur vie. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin, sannan mu kuma da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin abu namu maganin akwabe mu. Shiri ne akan mata da yara, wanda ake tattauna fannoni daban-daban da suka shafi ci gaban su da ma batun matsalolin rayuwa ta bangaren jin daɗi da rashin sa. Inda shirin na wannan makon zai duba batun yadda mata 'yan tirani na ƙasa da na ƙasashen Afirka ke cin karo da ƙalubale na rayuwa a hanyoyin su na tafiye-tafiye ƙasashen waje da zumar samun rayuwa mai kyau. Sai a biyo 'yar mutan Abzin Tila Amadu a cikin shirin na wannan makon.
ilimi, siyasa, zaman lafiya, tarbiyya, abu namu maganin akwabe babu wanda za ya hana. Muryar rediyo harkar tafiye-tafiye kasashen larabawa na mata bakin haure da na 'yanci ranin kasar Nijar harka ce mai wahala da matan suka sanya kansu ciki duk da matsalolin da suke cin karo da su akan hanyoyi bai sa sun bar wannan tafiye-tafiye ba domin wasu su kan fito ne da niyyar samun abin rufin asiri sanadiyar rishi na abin dogaro da kai yaƙe-yaƙe neman rayuwa mai kyau da sauransu inda a tafiya matan kan gamu da cin zarafi da take hakkokinsu al'amarin da kuma ke sanya su shiga abubuwa marasa kyau kama daga safarar miyagun ƙwayoyi safarar mutane na makamai da sauransu. Jamila Muhammad da bakuwa haure ce da ta fito daga kasar Najeriya bayan ta je Libya don neman rayuwa mai kyau sanadiyar yaƙi da ya barke kasar ta Libya ta canza akalarta ta tafi Algeria sai dai rishin sa'a ya sanya aka koro ta daga kasar Algeria tare da kwace mata duk wani abin da ta mallaka da ma ci mata zarafi. Ko ni dai da na tashi daga kasata Libi na nufi Libi domin in yi aiki. Na fara aiki da na ga kasar Libi babu kwanciyar hankali sai na juya na kada akalata na koma Alje. Alje din nan mun je nan tabbas mun samu alkhairi to amma daga karshe shugabannin kasar Alje ba su bukatar mu ba su son mu to gaba ɗayan mu sun zo sun kama mu a ta yaro na inda yake aiki kamfanin da yake aiki ba wallahi ba a bashi kuɗin shi ba lokacin da aka zo aka kama mu a haka aka yi deporting din mu aka yi replay to amma kalubalen da muke fuskanta mu mata shine a kama mace a buga a kama mace a yi kwana da ita ta karfi da yaji yawancin yaran mu ɗan mata abinda suka fuskanta kenan a ta mata waɗanda suke da 'ya'ya mu ma ba mu tsira ba mace a gabana mai ciki an kama ta saboda ta yi ihu an bige ta an bige cikinta da kafa duka babu irin wanda ba su yi mana ba to a haka amma kuma mun tsira. Matan da ke wucewa ko komowa wasu su kan tsaya kasashen larabawa don yin aiki inda wasu kuma kan wuce kasashen turai ga wahalar sahara da ke sanya su rasa rayukansu ga wahalar tsallaka ruwa lokacin da suke buƙatar haurawa turai a wannan tafiye-tafiye mata sun fi shan wahala saboda ba su da ƙarfi na tunkarar matsalolin tafiya kamar maza amma a hakan suke ɗaukar kasada na tafiya duk da cewa a gida aka san mace miji ya nemo ya kawo mata. A lokacin da aka koro su kafin shigowarsu agadas da dama sun galabaita musamman ma in har akwai yara ga yunwa da kishirwa da ke tsinduma rayuwarsu cikin wahala amma wannan bai karya musu gwiwa ba. Sa'ada Abdu da kasar Algeria ta taso ƙeyar ta Niger ta faɗi irin matsalar da ta tsinci kanta ciki. Gaskiya mu dai muna cikin matsanancin hali tsakanina da Allah da Annabi tunda domin Allah da mu Annabi mu muna can muna nema kuma muna Nijar mun da tsakanina da Allah da Annabi ban mu ta dawawa ban mu inda zamu kama ba sana'a ba tsakanin da Allah gare mu to fi sabilillah in ba da muka zo ma nan guri ran muka tawo can su wankwale mana kuɗi su amshe mana wayoyi daga masu kishin mutane sai masu wa mutane abubuwan da basu dace gaskiya domin Allah da wahala tsakanin da Allah abinci ma domin Allah domin Annabi su uku kada aka ba mu da yaran mu ko ba a ba da ruwa fi sabilillah yaran mu tsakanin da Allah sai ta kokar kishin ruwa tsakanin da Allah gaskiya na cikin yanayi mai wahala wani ya je kwanan shi da an maido shi wani ya je satihi guda an maido shi ya sai da kaddara daga nan gurin ya tafi kaman ya yi wa balle mutum ya ce ko ya ko ba ta kile dan fahimci wani abu kungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun gaskanta waɗannan matsalolin da mata ke fuskanta. Sharifatu Yakuba jami'ar kare haƙƙin ɗan adam ce a ƙungiyar Alternative Espace Citoyen na garin Arlit, gari na biyu da ke karɓar baƙin hauren da aka koro daga ƙasar Algeria. Cewa ta yi matsayinta na 'ya mace kuma jami'ar kare haƙƙin ɗan adam takan yi hira da mata baƙi tare da sama musu mafita ta hanyar waye musu kai da kuma tallafa musu daidai gwargwado. Arlit kama kowa ya sani fasashi ne na migiran mata gaskiya suna samun matsaloli da dama suna shan wahala da dama za ki sanci wasu ga su da yara babu abin kuma surtu mace zaki gani wasu samun
matsaloli da dama, suna shan wahala da dama. Za ki sanci wasu ga su da yara, babu abinci, babu kayan sawa, kuma surtu mace zaki gani wasu na cikin period su sai dai a hankali, babu kaya, babu wani ruwa balle da sabulu kai wanki ya kasance ka tsaftace jikinka. Kuma wani gamin kamar yawan babu wuri tsarkatacce da sauransu suna iya samun cututtuka irin wangane a mata wanda suke kula da shi wanda ake kira infection. Kuma wani gamin ana violence, tunda ina iya baki ka kamar lokacin akwai migrant wanda suka zo wanda OEM bata dauke su ba, tunda na samu zama da su wanda gaskiya suka ce cikin dare maza ma na isko su, wanda sai kina kwana sai kiga namiji ya daddaba. Kuma mata ne wanda sun kasance wani gamin ga yunwa, suna da cikin wani hali, amma ba a duba a ganin cewa an tausaya musu. Bakin dai mata a lokacin da suka iso Agadez masu buƙatar wucewa kai isa ofishin ma'aikatar al'umma mai kula da walwalan mata da yara, inda wannan ma'aikatar bayan ta saurare su takan ɗauki nauyin kulawa da su. Barira Madam Imran Maiga a ma'aikatar jiha mai kula da walwalar ɗiya mata da yara cewa ta yi. Matan nan dai matan haure musamman ma wanda ake kawowa da wajen ƙasar Algeria kenan suna fuskanta matsaloli yadda maza suke fuskanta haka suke fuskanta na musguna, ana bugun su, ana zagin su, ana halbe su, ana musu komi kuma ana kawo su a zubda su sha tahiyar ƙasa yadda maza suke tahiyar ƙasa. Kenan babu irin nau'i na wahala da ba su gani da musgunawa, ana musu cin zarafi kala-kala. Kenan mu in sun zo nan muna tarbin su hannu biyu saboda ma'aikata ce da take kula da mata da yara. Matan nan in suka zo da korafi ko wani irin korafi suka zo da su, kenan mu muna sauraron su, mu kwantar musu da hankalinsu, mu ba su kula wadda ya kamata mu ba su. In ya so in an samu jin ciwo a cikin jikinsu ko rauni ko wani an musu fyaɗe bisa kan hanyar nan tasu ta komowa gida, kenan mu muna ɗaukar ɗawainiyar su saboda muna da ƙungiyoyi masu zaman kansu masu hannu da shuni wanda suke tallafa mana cikin irin ayyukan nan. Kenan mukan kwatanta musu ga inda za ku tai, ga inda irin tallafin da za ku samu in kun tai, kuma muna da jami'ai musamman ma wanda suke raka su bi saboda kawa har a ciyo maganin matsalar nan da suke fuskanta. To ko akwai wani kira zuwa ga mata na su bar wannan tafiye-tafiye? Madam Imran Maiga Barira jami'a ce a ma'aikata mai kula da walwalar ɗiya mata da yara, ta ƙara mana haske kan wannan batu. Kenan ni kiran da nake ma ɗiya mata su zauna cikin inda suke, su zauna cikin gidajensu, cikin garuruwansu, su nema, kowa ya nema a inda yake, Allah zai taimake ka samu. Sun ga dai fitar ga ba alheri bane ga ɗiya mace, tana ganin nau'i kala-kala na musgunawa musamman ma na cin zarafi, baka san ba irin halin da zaka fada in ka bar ƙasa ka kai ƙasashen waje wurin bida. Bakin hauren da suka baro ƙasashen su suka shiga wasu ƙasashe suna da hakkokin da ya kamata a kare, domin ko Majalisar Ɗinkin Duniya ta fiddo dokoki na kariyar baki da kuma mutunta su, wanda ya zama wajibi ga ƙasashen da bakin ke shiga na su yi aiki da waɗannan dokokin da ke kariyar baki tare da sama musu mafita, musamman ma in sun gamu da cin zarafi. Umar Jibo Mamman malamin shari'a ya faɗi irin dokokin da ƙasashen duniya suka rattaba hannu kansu, daga ciki har da ƙasar Niger na kare hakkin baƙi da mutunta su. In ma bakin haure ne in ma ɗan ƙasa ne, akwai dokoki da suka tabbatar da ya kamata mutum an taushe mai hakkin shi ya je hudu hakkin shi. Akwai kundi wanda a cikin duniya an yaɗa su, wanda kuma ko duka yawanci na kare hakkin ɗan adam da aka ɗauka a cikin duniya haka, wanda Niger ma da ta yarda da su kuma ta sa hannu a ciki kuma tana aiki da su. Kuma anan ma Nijar akwai kundaye wanda in dai aka ce an tashi taushe mutum haƙƙin shi yana iya zuwa ya ce bayar wa da mai haƙƙin shi. Su kuma mata su ma an musu wannan kundin su na musamman wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ne ta ɗauki wannan kundin, wanda ya kamata su ma in an taushe musu haƙƙin su a hudda musu haƙƙin su, ya kamata a kula da su sosai saboda an ɗauke su kamar wanda suna da rauni cikin jama'a. Daga jama'a vulnerable, to ya kamata su a toshe misakin su ma a hudu misakin su. To masu sauraro duka anan muka kawo ƙarshen shirin na wannan rana. A madadin abokan aiki na DW Hausa da suka taimaka mini wajen kammaluwar shirin, ni da na shirya kuma na gabatar, yar mutan Abzin ke ci gaba da yi muna fatan alheri daga birnin Bonn a tarayyar Jamus.